Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhailat kashi na 15. Kaduna. Cikin dare Momi ta kasa barci sai zagaye take a ɗaki. Tana tunanin taya za ta ɓullo wa lamarin dadi. Gashi asirinta na gab da tonuwa. Ta yanke shawarar da safe za ta je ta samu ƙawarta Asabe ta ba ta haƙuri, sannan ta ƙare mata hanyar wani boka. Da wannan shawarar ta yi barci a ranta. Da safe, Momi ta shirya ta bar gida bata zame ko ina ba sai gidan ƙawarta Asabe. Ta yi sa'a ta same ta shiga cikin gidan ta tsaya a side ɗin Asaben. Ta fara kwankwasa mata ƙofa. Cikin barci Asabe ta ji bugun ƙofar, haka nan ta tashi cikin magagin barci. Ta zo ta buɗe ƙofar. Ta ɗaga ido ta ga wanda yake buga mata ƙofa, sai kawai ta ga Hajiya Kubra. Nan da nan idonta ya washe, barcin take jin ya tafi. Asabe cikin masifa ta ce, "Me ya kawo ki gidana? Kin zo ki ƙara yi min wani wulaƙancin ne? Ai ni wallahi Kubra kin bani mamaki. A ce kuɗi na canza mutum? Wani za ki yi wulaƙanci bayan ni ce na taimaka miki har kika samu biyan buƙata? Dan Allah ki saurare ni. Wallahi na yi nadama, kuma na zo ne na baki haƙuri akan abin da ya faru. Sulhu na zo mu yi." Asabe ta hare ta sannan ta koma cikin ɗakin. Momi na biye a bayanta, duk suka zauna a kujera suna fuskantar juna. Momi ta fara bawa Asabe haƙuri da nuna nadama da kuma alƙawarin haka ba zai sake faruwa ba. Asabe ta nuna gamsuwa da haƙurin da ta bata. Ta ce, "Shikenan Kubra ya wuce." Momi ta gyara zama ta ce, "Asabe, wani taimako nake so ki min. Ina jin ki faɗa." Momi ta zayyana mata duk abin da yake faruwa, sannan ta gaya mata tana son ta kai ta gurin wani boka ne. Asabe ta mata kallon mamaki ta ce, "Wai ke Kubra, har yanzu baki saduda ba? To zan gaya miki gaskiya. Gara ki haƙura ki gaya wa mijinki gaskiya, sannan ki nemi gafararsa. Na san Alhaji zai yafe miki kuma zai ci gaba da zama da ki tunda ya san kaddara. Ki zauna ki bauta aure ki cire son duniya. Ni ba wa'azi na ce ki min ba. In ba za ki taimaka min ba ki bari. A gaskiya wannan ne kaɗai abin da zan iya gaya miki, kuma ki je ki yi nazari." Momi ta miƙe ta ce, "Na gode, sai an jima. Mu jima da yawa, amma ina so daga yau kar ki ƙara zuwa min da zancen gidanki, kuma kar ki ƙara saka ni a cikin matsalar gidanki, dan ni ma na yi nadamar abubuwan da na aikata. Zan je na nemi gafarar iyayena, sannan na samu miji zan yi aure, na huta da wannan baƙin rayuwar da ba ya da riba sai faɗuwa." Momi ta wuce ko magana ba ta yi wa Asabe ba, ta fice. A gayas, kwara ki kama kanki, cewar Asabe tana taɓe baki. Momi ta koma gida ta tadda an kawo mata Salma, duk ta farfasa kayan da ke falon. Hauka ta baran sai surutai take yi. Momi ta soma kuka, dadi ya shigo ya ce a fuska ɗaure, "Wai baki bar gidan nan ba ko? To ki jira ni ki ga abin da zan maki." Momi bata kula shi ba, ta lura likita ta kira likita ta ce ya zo. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga likita ya zo, ta nuna masa inda Salma take. Ya matsa kusa da ita, Salma ta taso ta shaƙe shi da ƙyar ya iya ƙwace kansa. Ya fice da gudu yana mai da numfashi. Momi ta fita waje ta kira mutane suka ɗaure Salma suka saka ta a cikin mota. Momi ta wuce da ita asibitin mahaukata. Doctors sun yi gwaje-gwaje sosai, bincikensu ya nuna shaye-shayen da Salma take yi shine ya taɓa ƙwaƙwalwarta. Momi ta gigita sosai, wanda kuka baya iya mata maganin matsalarta. A nan dai aka bata gado, nurse za su kula da ita. Momi ta biya kuɗin komai sannan ta dawo gida. Ta haura sama ta yi wanka ta canza kaya, duk abin duniya ya ishe ta. Ga rashin biyan bukata ga ciwon hauka da ya kama Salma. Tana zaune a falo, dadi ya shigo ya haura sama. Ya shirya cikin ƙananan kaya ya sako ƙasa. Ɗakin Safwan ya nufa ya buɗe ya shiga ya zauna. Kullum sai ya shiga ɗakin, don hakan ya zama ɗabi'arsa tunda ya dawo cikin hankalin shi. Momi tana ganin ya shiga ɗakin, wata dabara ta faɗo mata. Tashi ta haura sama ta ɗauko kiɗin ɗakin Safwan, ta sako ta tako cikin sanda, ta saka kiɗin ta rufe dadi. Ta haura sama ta ɗauko akwatinta, ta juye kayanta akan gado, ta nufi ɗakin dadi da akwatin. Ta shiga kicin inda ta shiga bincike inda kiɗin durowarsa da yake aje kuɗi bata gani ba. Sai ta sako ƙasa ta ɗauko muciya a kicin, ta koma ta dinga buga gurin durowar har sai da ya buɗe. Ta soma ɗibar kuɗi tana zubawa a cikin akwatin. Sai da ta cika akwatin fal da kuɗi 'yan dubu sannan ta sako da akwatin ta je ta saka a mota ta fice. Ragwaci kuma ta nufa, bayan ta isa ta yi fakin kofar wani gida, ta fito ta buɗe da kiɗin ta kuma ta buɗe gate ɗin. Sannan ta koma ta shiga mota ta shige gidan ta yi fakin, sannan ta koma ta rufe gate. Ta buɗe wani kofa ta shiga cikin falon, ta kuma buɗe wani ɗaki ta shiga da akwatin kuɗin ta ɓoye, sannan cikin sauri ta rufe gidan ta kamo hanyar gida. Koda ta dawo tana ji Alhaji sai buga kofa yake. Ta haura sama ta shiga ɗakin ta kwashe kayanta duk masu amfani ta loda a cikin motarta, sannan ta ƙara komawa ta kwaso kayan Salma ta loda su a motar Salma, sannan ta tuka motarta ta kai wannan gidan na daga cikin, sannan ta fito. Ta taru mai nafef ya maida ita gida, ta ƙara shiga falo ta haura sama ta ɗauko kiɗin motar Salma ta sako ta buɗe motar ta shiga. Mai gadi ya buɗe mata gate, ta ƙarasa kusa da shi ta miƙa masa ki ta ce, "Baba ka san ɗakin Safwan da ke falon ƙasa?" Mai gadi ya ce,
to Alhaji ya samu taɓin hankali, sai ka san yadda za ka buɗe shi cikin dabara, sannan ka zo ka yi ta kanka. Dan da azu bige-bige ya dinga yi, na san kai ma ka ji bugun kofa da yake. Ya shaƙe ni kamar zai kashe ni, da ƙyar na ƙwaci kaina, shi yasa zan bar gidan, sai an jima. Bata jira me zai ce ba, ta figi mota a guje kamar za ta tashi sama, ta bar unguwar. Mai gadi ya shiga falon a ɗan tsorace, amma ya kasa gaskata abin da Hajiya ta ce masa. Ya isa ƙofar ɗakin ya saka ki ya buɗe. Alhaji idonsa sun yi ja sosai, ya shaƙe mai gadi ya ce, ina Kubura take? Mai gadi da ƙyar ya iya magana ya ce ta fita. Dadi ya sake shi, mai gadi da sauri ya bar falon. Dadi kuma ya haura sama don ya watsa ruwa. Yana shiga ya ga ɗakinsa a rikici, ya ware ido ya shiga ciki sosai. Yana an fasa durowar da yake adana kuɗinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ke fita a bakinsa, ya ƙwalla ihu. Mai gadi da ya ji ihun Alhaji sai ya fara gaskatancen Hajiya. Lalle hauka ya kama Alhaji, ya ce a ransa. Ganin Alhaji ya rugo a guje ba takalmi. Mai gadi ya miƙe a tsorace zai ari na kare. Dadi yana kuka yana faɗan, Hajiya ta sace min kuɗi. Ya ƙarasa gurin baba mai gadi ya durƙushe a gurin yana kukan baƙin ciki. Abu 10 Baba ya rasa me zai yi, sai Salati yake ambaton. Dadi ya miƙe ya kama hannun baba, sai zan sheke har sai da suka isa ɗakinsa, sannan ya sake shi ya ce, ka gani Kubura kuɗi ta sace min, ka ga wannan durowar cike yake da kuɗi wallahi, ta sace su, ni kaina ban san adadin su ba. Rashin samun sukuni akan matsalar ta jefa ni, shi ya hana ni in kai su banki. Ba mai gadi sai Salati yake kasa magana, domin ya ƙara tsorata da lamarin Momi. Abuja. Sahadat kullum cikin dare sai ta tashi ta yi sallar nafila da tsananta addu'a akan Allah ya sauƙa masa halin da suke ciki. Washe gari ta tashi ta yi duk gyaran gidan ta rage wa Inna aiki, sannan ta wuce gurin aiki. Bayan ta isa ne ta zauna a inda ta saba zama, in mutane sun zo ta tashi don ta yi aikinta, in ta kai masa kayan mota ta dawo ta zauna. Wata yarinya ce kyakkyawa, ba laifi, ba za ta wuce tsarar Sahalat ba. Tare da wata mata suka shigo don yin shopping. Sahalat tana ganin su ta miƙe ta ɗauki kwando ta riƙe musu. Yarinya mai suna Zara ta dankara wa Sahalat tarara tare da jin guntun tsaki. Ita a duniyar ta tsani talaka ya raɓe ta. Ami ta girgiza kai don inda Sabo ta saba da bakin halin yar tata. Suka shiga ɗibar duk abin da suke so. Sahalat na biye da su. Sun gama sayayya aka zuba masu a leda. Sahalat ta ɗauka ta kai musu mota. Zara ta buɗe mata bot ta saka. Sahalat ta juya za ta wuce. Zara ta kira ta da sunan ke. Sahalat ta juyo. Zara ta ciro kuɗi a pos ɗinta. Ba tare da ta kirga ba, ta watsa wa Sahalat a fuska, ta shige mota. Sahalat cikin fushi ta tsugunna ta kwashi kuɗin. Ta je kusa da motar ta watsa wa Zara a jiki ta ce, talauci na bai kai ga ki watsa min kuɗi ba, wallahi na wuce wulaƙanci, kuma duk abin da ke takama da shi akwai manyanki wanda suka fi ubanki kuɗi. Zara cikin fushi ta fito a mota ta daga hannu za ta mari Sahalat. Aiko Sahalat ta riƙe mata hannu ta daga ɗayan hannunta ta sharara wa Zara mari. Ami da ke cikin mota ta fito ta ce wa Sahalat, da kyau ‘yar albarka, gwada da kika mare ta. Zara ta fara kuka don har mutane sun fara taruwa sosai a gwam, suna kallon drama. Alhaji Suleiman ya fito ya ce wa Sahalat, ke abinda zaki soma kenan, ki fara koran min customers, to daga yau na sallame ki a aiki, kar ki ƙara zuwa nan, dama tausaya miki na ɗauke ki. Sahalat ta soma kuka tana bashi hakuri, amma ya murtuke fuska kamar zuga shi take yi, ya ce ta tafi. Haka ta juya ta soma tafiya tana kuka ta bar wajen ta nufi gida. Ami ta koma mota ta tada, Zara za ta buɗe, ta shiga Ami ta figi motar ta bar gurin a guje. Jikin Zara ya yi sanyi don ta hango tsantsar ɓacin rai a idon Ami. Nan take ta yi nadamar abin da ta yi wa Sahalat ɗin. Ami ta yi bayan Sahalat har Sahalat ta isa gida. Fuskar ta babu walwala. Safwan da Inna suna tsakar gida suna hira suka ga Sahalat ta shigo da wuri kuma ba ta tare da kuzarinta. Inna ta ce mata, lafiya Sahalat kika dawo yanzu? Sahalat cikin kwa ta fara magana. Ya sallame ni a gurin, ya ce kar na ƙara zuwa. Wai don Allah me yasa mutane ba su da adalci a rayuwarsu ne? Talaka shine abin wulaƙanci, bacin duk ɗaya muke a gurin Allah sai wanda ya fi wani imani. Ya yi Safwan, wannan wace irin ƙaddara ce take bibiyar rayuwarmu? Yaushe ne za mu ji daɗin rayuwar nan? Ni ban san daɗin uwa ba, na tashi cikin rashin kulawarta. Ta jefa rayuwata cikin garare. Yaushe ne zan san daɗin uwa? Na taso tun ban yi wayo ba. Na tsinci kaina da faɗi tashin duniya. Anya mahaifiyata ta ji zafin naƙudata kuwa? Umma ta jefa ni cikin ruɗanin rayuwa mai cike da kunci da tarin tashin hankali. Wayyo kai tona, rashin ka abba ya zame min illa. Mutuwa ta yi mani yankan ƙauna. Allah kai ne gata na. Sai ta durƙushe a ƙasa tana guntun kuka mai ban tausayi. Yau ce ranar da Sahalat ta gaza haƙuri da danne zuciyarta akan rayuwar da ke ciki. Yau ne ta saki kukanta ta daɗe tana dannewa. Safwan shi ma kukan yake sosai mai ban tausayi domin ya san ya shiga rayuwar Sahalat da yawa.
ta yi ɗawainiya da shi wanda babu dangin iya balle na baba. Yana jin babu abin da zai iya saka mata da shi don ta yi masa komai a duniya. Yana jin zai iya fansar ransa a kanta in har za ta yi farin cikin dalilin hakan a rayuwarta. Innan makukan take yi domin yau ne ta san kaɗan daga cikin bayanin rayuwarsu. Amina ta shigo ita ma hawaye take fitarwa domin ta tada Salat tana wannan maganar wanda duk ya kashe mata jiki. Tsananin tausayinta ne ya ratsa bargo da tsokarta. Gidan ya yi shiru sai kukan Salat ke tashi. Ina ta taso ta kama Salat ta daga ta rungume ta. Ta ce haba Salat, in kina wannan maganar kamar baki dauki kaddarar da Allah ya miki bane. Dan haka maza ki tubar wa Allah, ki yi hamdala a gare shi dan bai manta da ku ba. Salat ta dago fuskar ta yi ja, ta ce astaghfirullah atubu ilai. Ina na daina ba zan ƙara faɗa ba. Inna ta share mata hawaye. Ami ta karaso kusa da Salat ta janyo ta daga jikin Inna ta rungume ta ce baki rasa uwa ba. In mahaifiyarki ta ƙi ki to ni ina son ki. Ki ɗauke ni matsayin uwa insha Allah zan jiyar da ke daɗin uwa kuma zan baki kulawar da uwa take ba wa ƴaƴanta. Sai Salat ta kankame Ami ko hakan zai sa ta samu sauki da rangwame da daɗin da zuciyarta take mata. Suna cikin wannan yanayin ne sai ga malam ya dawo ya ce lafiya na ganku a tsaye. Inna ta ce lafiya lau. Safwan ya goge hawayensa. Inna ta ɗauko wa Ami abin da za ta zauna. Ta zauna. Salat kuma ta koma kusa da Safwan ta zauna. Malam ya samu guri shi ma ya zauna. Ami ta gaishe su sannan ta ba su labarin abin da ya faru a gurin aikin Salat. Sannan ta ɗaura da cewa a gaskiya Zahra ƴata ce amma san ba ta da hali mai kyau. Halin abbansu ta ɗauko kuma shi ma ya gane gaskiya. Dan talaka abin so ne. Ni dama na so na ba ku haƙuri. Na ba ku haƙuri ne ba kan abin da ya faru don ko Zara a can na barta saboda ta bata min rai sosai. Tunda na ga wannan yarinya na yaba da hankalinta lokaci ɗaya ta kwanta min rai. Dan Allah in ba za ku damu ba ina son sanin tarihin ku in ba takura dan insha Allah ina son inganta rayuwarku saboda Allah. Ina ta ce cikin faɗa Hajiya mun gode ba sai kin ji tarihin mu ba. Yarki ta yi mana sanadin rufin asirin mu ki tafi kawai. Malam ne ya ce ta yi shiru sai ya shiga zayyana wa Hajiya tsakaninsu da Safwan. Ammi ta kalli Safwan ta ce dan Allah ɗana ku bi ni ku zauna a gidana insha Allah zan kula da rayuwarku. Safwan ya gyara zama a kekensa. Hajiya ba wai mun kibin ki bane. Ki bar mu yi rayuwar mu anan dan yafi mamu daɗi. Ka yi haƙuri dan Allah. Ku zauna da ni insha Allah ba za ku yi nadamar hakan ba. Safwan ya yi shiru na wasu 'yan daƙiƙai. Gaskiya sai abin da su inna suka ce. Malami Nisa ya ce ni na amince saboda ina so rayuwarku ta ginu mai kyau kuma za ku samu kula fiye da na sai dai za mu yi kewarku sosai. Ami ta masa godiya. Safwan ya ce malam yau zan sanar da ku gaskiyar labarin mu. Safwan cikin lokaci kaɗan ya zayyano musu labarinsa da Sahilat. Inna kuka ta so mai Ami ma kukan tai sosai. Malam kam sai girgiza kai yake yi ya ce ke duniya wannan rayuwa ina zaki da mu a ce dan cikin ka tura ya je ya yi zina saboda son kuɗi to Allah ya kyauta ya kuma tsare ku daga sharrin matar babanka. Suka amsa da kansu da amin ya rabi. Malam ya ce wa Inna tashi ki shirya musu kayan su tafi na tabbatar a can za su samu kulawa kuma kun ga wannan makiran matar za ta iya sakawa a neme ku kuma mu nan ba mu da mabuya. Inna ta miƙe Ami ma ta bi bayanta ta taya ta shirya kayan nasu suka fito da su sannan suka kai motar Ami. Sara ta tuka Safwan zuwa bakin kofar. Malam ya taimaka masa ya sa shi a cikin bayan motar. Sala ita ma ta shiga baya ta zauna. Ami ta juya ta kalle ta. Gudu na kike yi? Maza ki dawo gaba ki zauna. Sala ta fito ta zauna a gaba suka yi sallama da su malam sannan suka dinga masu godiya. Ami ta yi wa su malam ihsani sannan ta yi alƙawarin kwana 2 za ta kawo su Sala su gaishe su. Ami ta koma gurin shopping complex ta tadda Zara a inda ta barta. Ta yi fakin ta ce mata in kin ga dama ki shiga baya ki zauna mara hankali kawai. Zara ta zumburo baki ta buɗe za ta shiga baya. Ganin Safwan da Sahilat a motar sai ta ja baya. Ami cikin ɗaga murya ta ce in ba za ki shigo ba ki gaya min kar ki ɓata min lokaci. Zara cikin kukan shagwaba ta zauna kusa da Safwan tana toshe hanci wai ita wari take ji. A haka Ami ta tashi suka tafi sai cikin birnin Abuja. Sami sai isa gidansu da ke mai tama ta yi hon mai gadi ya buɗe. Ta shiga ta yi fakin Sahilat ta zo. Zara ko tana fitowa cikin gidan ta shige da sauri. Ami ta kira mai gadi ya taimaka ya ɗaurawa Safwan akan kekensa. Sannan Sahilat ta tura shi suna biye a bayan Ami din har suka isa kofar falo. Ami ta buɗe ta ce su shigo. Suka shiga Sahilat ta samu guri ta zauna. Ami ta wuce ɗakinta bata jima ba ta fito ta same su ta ce Sahilat ta taso ta biyo ta. Ta bayan ta shiga da ita cikin ɗakin Zara. Ta buɗe wardrobe ɗin Zara ta ciro wa Sahilat riga da siket na atamfa. Ta nuna wa Sahilat toilet ta ce ta ki yi wanka a nan. Canza kayan jikinki da wannan. Sahilat ta amsa mata da to sannan Ami ta fito ko ta kan Zara bata ba da take kwance a kan gado. Sahilat ta shiga toilet ta yi wanka sannan ta ɗauro alwalar sallah azhar.
Ta fito ta sanya kayan da Ami ta bata sannan ta ɗauki da duma da ta gani da hijab ta yi sallah. Bayan ta airo ta matsa a jikin miro ta shafa mai da ta gani da fauda. Bayan ta gama ta kalli kanta a madobi. Masha Allah, ko ita ta ga kyan da kayan suka mata, ga sun kama ta kamar an gwada ta. Sai da ta fito falo ta same su duk suna zaune suka kafe ta da ido. Ita kanta Zara sai yanzu ta kare mata kallo a zuciyar ta farta. Wannan yarinya akwai kyau. Ami ko cewa ta aranta, masha Allah tabarakallah. Safwan ko murmushi ya bita da shi saboda yau ne rana ta farko da ya ga yadda sura Sale take. A zuciyarsa ya ce, insha Allah ke mallaki na ce. Sale ta karasa cikin falon ta samu guri ta zauna. Ami ta ce da fatan kin yi sallah. Nayi. Zara ke kin yi sallah? Cewar Ami. A'a, yanzu zan yi. Sai ta miƙe ta tafi ɗaki. Ami ta kalli Safwan da fatan kai ma ka yi sallah. Nayi. Wanda ya min wanka ɗazu, na sa shi min alwala. Bayan mun fito sai na saka kaya na yi sallah. Yauwa, to ni suna na Amina. Yarana suna ce min Ami. Babban yaro na sunansa Bilal, sannan sai Fatima, amma su babansu ya rasu. Na ci gaba da kula da su. Bayan wani lokaci Allah ya haɗa ni da wani mijin sai na yi aure na haihu da shi. Yaro ɗaya shekarunsa 5 sunansa Ahmad. Muna ce masa Amir. Ya rike min sauran yara na tamkar shi ya haife su. Yanzu haka yana ƙasar Cairo don bunƙasar kasuwancinmu, amma ya kusa dawowa insha Allah. Ina so ku ɗauke ni tamkar mahaifiyarku, insha Allah zan zame muku uwa ta gari. Ɗazun na yi waya da Alhaji kuma na yi masa bayanin ku. Ya ce ya amince ba matsala ku zauna da mu. To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni Mawami ba nake muku fatan alkhairi.